wanda Allah yake so fa ya fi shiga matsala. Mu gani muke yanzu in baka yi ciwo ba, baka yi larura ba, baka yi zazzabi ba, baka yi mashashara ba, baka yi asara ba, baka bige ba, baka yi targade ba, baka ji rauni ba, baka kwarzane ba, to kamar Allah ya fi son ka. To in kuma ba waɗannan Allah baya son ka ne. Wani mutum ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ya Rasulullah ni ƙarfan gaske ne ga lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taɓa yin zazzabi? Ya ce a shi baya zazzabi. Kana mashashara? Ya ce shi bai taɓa ciwo ba. Ya juya tafi Annabi ya ce mai sanya ga ɗan wuta gashi na. Za a habba Allahu qauman ibtalahu man yuridullahu bi khairin yusib minhu. In Allah yana son ka sai kai ta gamuwa da matsaloli don imanin ka ya ƙara kyau, ka samu yau kai asara gobe, ka samu yau to Allah yana son ka kenan. Amma in ka ga lafiyar kalau baka ci wani har alfahari yake ka alhamdulillah kan bana ciwo, to baka ciwo matsala ne. Haka wani kuma shi ma ya kawo yarsa yana son a sama mata miji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga yarinyar na ya Rasulullah lafiyar talauga ta kyakkyawa bata taba yin ciwo ba, ya ce kai ba ma so, ba ta da larura, kowace irin larura ba ta da shi matsala ce.